ki farin ciki kin ji hankalin mutane da aljani aljani da umma yace wai ni tashi ce ba zai taba rabuwa da ni ba har abada ita fa duniyar nan fa zai ga mutane suke rayuwa a cikin ta aljanu ma fa a cikin ta suke rayuwa to me yasa ba za ka nemi aljanu an uwanka ba shirin da tsarin kecewar ganin sa cikin fama haruwar sha'ani mai fidda na kallon tsaruwa tsaruwar sa cikin mika sakon darasin cikin sa yaya haka ta cuta da kuma ne anya kana arrange din dauko min spisco a bikin nan kuwa ka safa idan ba spisco a wajen nan gani zan yi kaman bikin ba zai yi ke gabatar da sabon shirin su mai tsari cikin fadakar sakaci tutuna ba wanda ya kai ni ya fita aljini a jikin dan adam waye da maka ma wakaci na wartewa Allah ka fita daga harkata ni har abada juyin salon saran mujiji da azama sun sare nufin iyayensu da nasu barkan loye haskata sakaci sakaci ya kamata ka san cewa a yanzu ni matar aure ne kuma mijina na tare da ni subhanallahi Zainab wace irin magana kike faɗa ne shiryawa Nazira dan Haji labari da tsarawa Yakubu ɗan Kuma umarnin shirin Yasi Awwal sakaci sakaci ba kalli bakin ku ba san da dawa amaryanya ha sakaci sakaci yana fitowa